Next time za mu je da kai ka wuce da Allah. Hello? Wai min dawai na kake ne tun ɗazun ga na a kofan gidanku ka fito shaf shaf mu wuce mana. Haba da Allah. Haba ne. Daidai wallahi. Oya na mu je ko? A ka san menene mu tsaya mu jira Suboy. Ka san Suboy tare muka taso. Bai kamata muna zuwa wani gurare ba babu shi. Wani Suboy da Allah kai ka san a yanayin da yake zuwa ko za a je waje. Baba ka hakuri ka san zaman tare bai ce haka ba gaskiya ni baran iya zuwa ko ina babu wannan yaron. Tsakani da Allah kenan. Gaskiya in za ka je ka zo mu je in ba za ka je ba gaskiya ba za mu tafi da shi. Kaga dan Alhaji ya ambato ga can yana towa. Kai abokina kai ai kai kadai kawai muke jira mu je wannan gurin. Ba za mu je da shi. Kai na gaya ma ga irin shigan da yake zuwa haka za mu je. Baba ka gane wannan mun taso shi. Tun muna yara muka taso tare. Gaskiya gurin nan in ba da shi ba Allah babu inda zan je. In gaya ma gaskiya. A san Allah. Haka za mu je da shi. Mu je ka zo mu je in ba za ka zo mu je ba wallahi ba za mu tafi da shi haka bane. Haka. Ni kuma wallahi in dai ba da shi ba inda zan je sai ka dawo. Hakuri ka wuce da Allah. Next time ka bari next time da Allah. A yau ka saba mun Ka bari next time. ba ya saba mun wannan abu ko lokacin da mu je bai sai danga a mata na ba san me na mai shi Next time za mu je da kai ka wuce da Allah.